Ni za mu samu yau kura mana hankalin za ka yau ma. Don kura bi ba. Me za ka samu guri na? Ni ma afuwa nake nema wajen ku. Ya za a ire na ku? Ba wani kuɗi a guri na sai gero. In shi zan auna muku ku je ku yi kunu shikenan. Allah ƙaho. Kuna ganin sa? Ina tare mun hanya? Zan ba ku zaɓi guda biyu. Ko ku maida wa mutane kuɗinsu, ku bar nan da ƙafafunku. Ko kuma in karere in ɓalla. Ko kuma ku riƙe kuɗin, ni kuma in karɓa da ƙarfi. Da yake ka faɗa assignment ɗinka na farko, to yanzu zan baka na biyu. Na kira ka ne in sanar da kai cewa jibi zan yi sata a gidan gwamna. Ina nufin gidan gwamna mai ci yanzu. Wannan shi ne assignment ɗin na ƙarshe. Catch me if you can. Don't be a loser. Loser! Na san ka san shi. Na san ka taɓa ganinsa. Na san ka san fuskarsa. Kai wa? Gwaska. Dan Allah ka bannan ƙara su ma, dan Allah, dan annabi Allah bai. Waye gwaska? Ne gwaska. Wanda ya raba ya da mahaifa ku raba shi da iska da kai wane da dan wane gwaska yana ta jan kunne kun ga in har ya je jiki ya huta ne. Ko za ka yi faɗa mana me yasa kake sai da tabar wiwi malam? Ina sai da tabar wiwi ne don na tara kuɗi na uwarki. Ọlọ́dẹ, wọ́n jí ẹ kúrò lọ́jọ́ náà mọ́. Wasu kare ba, ku gudu. Ẹ kúrò bí. Biyu, uku, hudu, biyar. Kaga irin ta ko? Bayan an ce mata kawai za su zo su yi zaɓe, har da 'yan daudu?
To dan Allah dan Annabi ke da me kika fi mu? Me ya bambancin ki da mu? Ɗan wanki ne mu kuma jinsin ki ne mu billahi lazi ko kin kiya bare kin so. Kuma wallahi talahi da diri da komai ba abin da zaki gaya mana sai dai mu gaya miki. Me kake so ka faɗa? Mashayar ruwan barasa sun ci tafi komai kawai nishadi. Ya kamata yau mu sha miman kas. To me amfanin alasa mun zuma a baki kuma da alasa mun madaci me amfani? Wannan rabu. Wai me yasa kake samu ni ido ne? Me yasa kake mana haka ne? Idan ka isa ka sa ya sake ni kafin ka bar gidan nan. Kilaki. Kai yanzu baka jin kunya ma a nuna ka a ce kai wannan mata kace. Har wani ne sun gidan nan yana yaga magana ba za ka noshe shi ba. Kauna ne fa. Kuma wane ne? Toshe ni. Da toshe ni. Idan baka toshe shi ba dan toshe ka. Uwar gulma. Mace mai kokari tana iya haihuwa ba tare da miji ba. Allah ya shi miki albarka. Ban taba shan giya mai karfin wannan ba. Uwar gulma. Uwar gulma. Ke da na san haihuwa ki haka yake. Wallahi gwara cikin iziki. Wallahi gwara yi barinki. Uwar gulma. Ya za ku min haka irkuna ma? Diba, haka muka yi da ku? Ba ta aure ko karuwa. Ba gwara mu da bamu da auren ba. Da ke da kike cin amana aure? Ka san ita kura bata fito daji din farautan kama bera ba. Dadin ta dai angulu kowa ya san kiwon ta ba wuce kan mun. The root of violence are wealth without wealth, pleasure without concern, knowledge without character, commerce without morality, science without humanity, worship without sacrifice, and politics without principle. Uwar gulma. Wai ce mun taron siyasa gidana. Wai ka fi son in dinga zuwa hotel ina kulle kaina da wasu maza muna taron siyasa kamar yadda kai kake kulle kanka da wasu matan banza a hotel? Shut up! Zan ɗauki soyayya da nake miki in ajiye shi gefe guda in nuna miki ina harka da jagariya. Uwar gulma. A senator, intensely alcoholic, extremely extravagant, excessively corrupt, vastly treacherous, unscrupulous, shameless, nefarious, and unethical. He can do anything to maintain his senatorial seat. A shirye ta zo? Ai sana'a ta ce. Zan kashe wayoyi na ranka ta kabu yau ba mai nema na. Lalatacce ne ko a yi wannan haka yake. Lalatacce ne ko a gidansu ko da ira biyu kureshin aniyar kowa ta ke. French Studio re-emerges with a treacherous plot. Uwar gulma alias delete all. Ka rasa wacce za ka yi lalata da ita sai yar aminiya ta. Zo ki murɗe ni kamar yadda zan murɗa zaben gobe ne kuma danne shi ki danne ni. Villainous, indecent, miscreant, adulterer, untrustworthy and flagitious. Decent, honest, honorable, principled, upright and trustworthy. Babu wanda ya isa mu kara yadda da shi a matsayin wanda zai kwato mana hakkinmu. Mu muke ɗaukan ciki, mu haifa mu yi reno. Me yasa idan lokacin zaɓe zama mu zama 'yan kallo? Dan haka lokaci yayi wanda ya kamata komai ya canja kuma canji ya zo kuma dole sai an canja. Uwar gulma, the die is cast and everyone is everyone's enemy. Everyone has a mission and the mission must be accomplished. Who conquers, who lives and who dies. Uwar gulma, executive producer Halima Atete, producer Usman Muaz, assistant director Nura Mustafa, story and screenplay Maji El Haji. Uwar gulma, directed by Ashek Isa Alolo. Ka faɗi duk abin da kake so. Mu kuma za mu yi. Uwar gulma. Uwar gulma. Uwar gulma. أعوذ بالله أعوذ بالله بسم الله بسم الله الفاتحة الفاتحة أولياء أولي
jahili ne shi zai kai kuma karan jahilai gurin jahilai ai ka ga fadan da bai rabo ne ko shege ma ki abu akrama kallah ni fa abocin ubanku ne tare muka taso da ubanku tare muka yi wasan kasa da ubanku tare muka yi yawon duniya da ubanku kafin ku kashe uban naku ku gudo ku shigo duniya. Ai za mu yi masa dan banzan duka kuma mu sa takwafi daga karshe mu fille masa kai. Ni zan maka goma ta arziki raƙuma shanu da ƙananan dabbobi ga kuma su lalla sha mara kunya ku fille bar wuya kafin mai gari ya ƙara su. After the success of the classic Wani Gari, Asmasan Pictures presents the sequel Mati da Lado. Anya kai ko ba dujal bane wanda aka faɗa zai zuwa ƙarshen zamani? Me kuma kake ta zazzaga ni? Kaho nake duba akan ka. Mati da Lado. Karanta kawo nan. Ina mun gurin. Ina ne. Inna lillahi ina mun dakata haka. To ai ka rike Qur'anin ne a juyi. Ai ba haka ake karanta Qur'ani ba. Ka tabbata kai karatun Qur'ani kuwa? Ni ne kake cewa jahili. Wani aya ne in aka so mu saukewa a Qur'ani kuma wacce ce ta ƙarshe? Sannan me sunan mahaifin Annabi da sunan mahaifiyarsa da ya sani ya faɗa mana. To liman ya zo sallah ta zo a tashi. Tashi, ya tashi. Liman ya zo sallah. Tashi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Mati da Lado. Yet another intriguing story, free from the clutches and chains of the law. The duo elope to another kingdom where a new set of saga begins to unfold. Mati da Lado. A radun Allah sai na cire mai kai. Ina yake? Ittaqilla. To Allah gafarta malam me yace? Fada mu yayi daga ni har kai ya zage mu. Mati da Lado. Lado Mati da Mati garin gaturiya tuna kusan zare garin gaturiya tuna kusan zare gari na kusan zariya mai kurba man gyada dai to a sha kamar haramci ban zo ba garin da suke jibga kwadanta ba garin da suke tuka tuwon tsaba anan ne suka dau alade nama anan ne saki uku akan koma garin sun halatta wa diya mama garin auren ya da uba normal rabon gadon islam informal anan ne akan mai da gaba waya asha anan haƙƙin mace ya zama kaya asha anan halin bera bai buya asha yana nan kusan zariya sai kurba man gyada da Lado ga Lado Mati ga Mati garin gatoriya to na kusan zariya babu wanda ya fi mun gwarma a duniya ko ubana bai fi shi ba. A Sadiq San Sadiq movie, Mati da Lado, written by Yakubu M. Kum, produced by Abdul Aziz Dansmo, assistant director Awal Y. Abdullahi, and directed by Yasin Awal. Mugu, azalimi, kana so ka talauta gidana. Zan yi ma uzuri saboda ina yi wa jahilai uzuri. Jahili ne kai baka san abin da kake ba. Yau dole ka kwana lahira. Mati da Lado, Mati da Lado.
basira ka ji. Ka san Hausawa sun ce amfanin ilimi fa aiki da shi, ko ba haka ba kina ji na? Haka ne. To yanzu fa ka yi ilimin nan kuma ka samu, kuma alhamdulillah ina alfahari da kai. To dole ka tashi tsaye ka je ka nemi aiki, kuma aikin ba irin aiki irin nan wannan karkarar tamu ba, saboda iliminka ya fi karfin wannan karkarar tamu. Dole ka shiga binnin kuma Kaduna za ka shiga. To baba, wa nake da shi a Kaduna da zan samu aiki a wurinsa ko kuma zan je neman aiki? Dan uwanka Dauda, ka gaya mu wa sani a Kaduna. Yau gashi da shi ake damawa. Duk abin da ake a karkarar ne yana zuwa kunnen mu muna ji. To dole ka tashi ka je ka neme shi, in ya rungume ka uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. Ka ji abin da zan gaya maka. To baba. Kuma ba ka je ka bi 'ya'yan banza ba, don ana muna jin abin da ke zuwa kunnen a cikin binnin. To shikenan baba, tunda ka ce haka, in Allah ya sa yadda gobe zan shirya sai in tafi Kaduna. To alhamdulillah, Allah ya ma albarka. Amin. To kai ga nawa sakon. An Allah ya bashi iko ya shiga birni, suka ido hudu da dan uwan shi, to ya gaya mai ya mance da mu ne kimanin shekara 2, in har bai mance da mu ba to ya kamata ya zo ya gamu, in kuma ba zai zo ba ya masa fada a matsayin shi na dan uwansa, ya kamata ya zo mu gan shi ma ya gamu, domin mun hankalin mu ya kwanta. Shikenan maman, Allah da zan gaya masa. Amu wa alaikumun salam. Ha? Ba Allah wanki da guga ne? Ya gajiya? Lafiya kalam. To madalla. Da Allah tambaya nake. To Allah sa na sani. Akwai wanda nake nema sai aka muka gaci a nan gidan yake. Wa kenan fa? Dauda. Dauda. Oh, Dauda, na gane shi. Malam kai dai ba ma'aikaci bane dai kan ko? Ba ma'aikaci bane. To lafiya kake neman sa? Yayana ne da kauye ne. Oh, yayanka ne? Allah sarki. Ai Dauda ya tafi gurin aiki amma bai dawo ba. Ko za ka mun kwatance da Allah wani. A yanzu lokacin tasowansu ma ya yi kusa, amma suna nan gurin aikin su 212. In dai kawo mai mayin kace a kai ka gurin hi kenan guda ɗaya. Amma yanzu ma sai kusan dab da dawa, ko yanzu ma kaje za ka same shi a gurin. To na gode. Ko zan iya baka ajiyan kayana? To ba damuwa sai ka dawo kenan, madalla. Wato kun shigo da aiki na yana maka dadi, haka na kara baras kana zama a kujera. Ai duk inda Allah ya ajiye ka to ka gode masa. To ni na kai da baka da mata, baka da yaro, baka da problem. Amma na da yara 10, 15 tuntun da ya ja ruwa ba hiwa ke doka ba. ai dole zai canja aiki. Allah Ka ɗebo ta da yawa ne. me na ba da yawa. Wani ne ba da kashin yaro. Idan ka yi kashin yaro ba Allah ne ya baka ba. Kana yi wannan magana kullum kana sai ne za wuce da mu mai kai shi, ina maka dadi amma kai bai kashi ba. No problem. Don't worry. Kai ma ka hadu da shi. Ni ba ni da wata. Za ka rika mini Hausawa ne. Sorry sir. Ayo wannan ba ga nasa fakitin. Kala makalu. Kuma wannan da kalo dai kai ne. Kai ma shayi. Hausa. No kai ne Hausa. Shi kala ma nawa Hausa da kace ba Hausa. Kai sa ka ga Hausa. Duk karyan da kana fita kana yawo kana aron kaya kana bude kafa da ka taba yi ci abinci nan. Sai mutu da ya isa ne na ci nan ka ci mai kyau. Sorry sir. Hidu Dauda. Da aka yi kafa nan. Akwai wani mai wanki a kofar gidanku, shi ya min kwatancen gurin da ke. Wato da wanka ne? Shi na bude kofa na tiyasa. Ka san na bude kofa na bai ka gashi daga farko ba, kai bai ka shi ya bude kofa da kanshi ba. Ina bude customer kofa kuma kelin kama baja na zuwa daga kawai na bude mishi kofa. Ni ne banza? Kelin. Rabu da ai gadi ne. Ya gari? Lafiya lau. Ka ce nan kuke aiki? Ai nan ofis din mu ne, dinnan
duk wanda zai shigo na sai officers na ciki zo da shi kuma zai fita me zai fita da shi a nan office ina muke zo ne muna jin kanshi na wucewa da shi don ka fi diyo cikin da Allah zan je dawo amma baba da ne yayi kashin ku kai na ga mishi iwo ga yaso ko ala bizin kana baka na kwazo na ai dai na ga ma kana nan da ko kuma wo ga yaso I'll complain to ga ce ka tafi kai saboda dan wanka yazo na mama da me mata na mama jo na mama jo wani ƙarya na mama jo na mama jo na mama jo na mama jo assalamu alaikum Dani wallahi na dawo na buga duk inda na je maganan aiki ba labari a zamanin nan yanzu ina zaka samu aiki akwai abinci ne da Allah abinci ga biredi nan da ruwan zaka ci biredi da ruwa dai amma irin wahalan da na sha ce ka ban abinci ka ce in ci biredi da ruwa to aikan ka ne to ai ka san ba ni da kuɗi dai amma au nan ban yi ba kenan Allah ka bani abinci dai mai kyau in za ka cire ƙarya ka cire ƙarya ka ɗebi biredi ka ji kai kake ta buga ka ta banza da mun zuba ma ido ne na samu ma aiki a haba Allah kuwa haba alhamdulillah ai barka ne ka wahala ka ji dai ya neman aikin yake wani aiki kenan da ka zo ka same ni ina aiki ka jan sanda ne jikin a kai gadi kake ni kuma yana karatu to karatu ba aiki mai amfanin sa wani da ga mu ran a shi da aikin da ka ganna shi na san ma haba to ya za ka kalle ne digiri ne fa da ni fa okay ya guri na manta ai takardun ma an kasa sa gaba sun ishe ka sai ka ci ya san yi digiri kuma in je in yi a ni fa ban ga laifin ka ba amma dai duk ya yi sai za a ci ko zan yi shawara kanka me min da ya ayo to kai ba shege kace ka yege ne ko kai kan kala ka masa biredi dai digiri dan da nan na fi kamar a haba dauda ya ana ka wallahi na bude gurin sana shugaban mana ina bude ana kana ta mai ka bai ka Allah na gaba ka shi shugaban kana ka bude mana ka sai ko ka shi da gaba ibu kai ka bai ina fita shugaban hey sama in ka shage da shi da no Dauda! Ina fata ko da abu gani shi ana. Ina fata ko da abu gani. Dauda! Kai! Ine seko. Na mi ko seko. Me, na mi seko. Na mi seko. Wallahi ni ne. Wallahi ni ne. Wallahi ni. Wallahi na ni. Kai kidan na gida ne. Kana bi aya na. Tafi ana. Gadda gani. Gadda ni ga. Ya. Ka dauko kaya ne? To me ruwanka? An dauko kaya ne? An dauko na ta. Ita mana. Da ka ta kai tsiya ina. A ina? Tsaya. Ga wani bayan. Shiga nan shiga. Kai da nan ya akai. duk ka cika ta da toilet paper no tsarki. To dole sai na sa ruwa. To ai gidan kaza. To ai gidan haya ai kowa na shi ne. A'a. To haya. A'a kar ka gaya min magana banza. Na gaya maka. To. Gidan haya ba na ko me aikin ka kai? Kai me
aikin ka. Shi ne mai wanki da guga. Ni ne mai wanki da guga na gidan. Ba mu lafiyayyen mutum ne yake zuwa ci kosha wajen. Ni kuma da ke a gadon asibiti nake. Ba ni guri wuce. Kai, look. Baban Cinedu, da Allah ku yi hakuri wannan bai taso abin da za ku yi rigima ba. Yawwa, shiga kai ma fita ba shi guri ya shige. Wa'azi ka zo? To shi kenan. Musabu. Kada ka kara hada ni da wannan. Na kwana ke lai. Tun da kake ka taba jiya ta kama ni a moto da dan part a cikin moto. Layin wa nake da shi. Yunwa lokaci ne ba. Babban yaro. Allah ya kiyaye ka. Yayi. Yarfara ta dan yaro. Yayi. Ai wannan yayi sai kai aljan Allah. Allah ya kiyaye ka. A fito lafiya. Kai. Da tsaya ne na ce masa dan Allah ba bayar wannan. Allah? Allah kuwa. Kai. 1000 fai maka? Gaban haka ba. Allah. Alƙur'ani. A'a. Gara abincin baki. Big boy na Abuja. To ya kai ne? Big boy. Kamar kumba kamar katinta. Man Dora. Big boy na Abuja. Shi ma 1000 ne? Ba na ya kokari. Wallahi a gida ma ba bayarwa. 50. Wannan kun kana neman na mama da ka samu wannan shi na yi ka gama. Kai. Ya gani. Gaskiya yau da wata yi nama. 5,000 a lokaci guda? To ba a samu kuɗi ba ma. Allah. Kai ka ɗauka a gadin kawai na dole? Ai ba ga komai ba. Ai ina mamakin irin abubuwan da suke ɗakin ka. Ban yi tunanin cewa a gadin na kake samun kuɗin nan ba. Ai ba da shi na dogara ba. Ka san yanzu mutane da abin da aka ce na Allah ne. Da wuya ko za a yi sai an ɗan yi jinkiri. Amma suka ji zuga. Ai shi mutum yana son ka ya ji washi. Ka zuga shi. Kana zuga shi musamman ma mutum yana tare da mace. To sai ma abin da bai niyya ba. Sai ya tafi rinka me yasa yi. Ai ka koya min ne ma. Amma ni Allah ya kai mu gobe ko ta dabara da na samu. Ko? Ka. Amma na furan nan ne. Fura na sa ta fris. Ta. So nake ta sanyi. Yanzu da ka biya takardunka. Yaya? To wannan dai so mun taba ne. Da ka zama gayen nan ga kan yana kasan gaye yin wata saka ce sai ga kan nan yana ja ga wannan sha mai mil wa kenan aha illallahu sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tashi. Galle. Wallahi ka ga rana ta fito mun makara wallahi. Da Allah tashi mu. Karfe nawa? Tara. Ka gani? Sai da nace kar mu shafi ran nan. Kar Ni ba an taba kwanciya ba ban koshi ba. Kawai an san ba aiki na bane makara. Ai so da ta ba. Ba ka ga layi ba? Kwana shigan ka sai ka bi layi.
saboda kai ba kuwa ne kai baka san da wannan ba layi me to wannan ake nan an nan din baka sani ba ƴaƴansa ne na ai nan layi suke na wanka shi kadai a'a ni ya kashi dai gari wa inda ba samu ko za kai ba to za ka makara ni ka ga ba zan iya tsaya mu biye wa'annan ƴaƴan wahalar ba zuwa zan sa kana haka ƴaƴana ba haka suke ba bari gaya maka gara ma ni na haifa ina naka wa'annan ƴaƴan daga minista sai gwamna na barayi ba me na barayi wannan har sai ka ci albarka sai ka gaya maka na fi kiran mutunci ko sai ka yi shi dan ka ji me kake raga min ka gabrin shashashan banza shashashan mu duk mata ka rasa wata zaka zako sai kwakwa garan shi yana da shi kai ina naka kwakwan ko ku berka da shi na kwakwa da ya mishi Allah ka tafi zan je wurin aiki an ga maka mu ba mu da yakin ko an ga maka mu je ne begagri ba zabi an ga maka mu da skadin to ka tafi can ka je ka bilai kima in hausa ce in kashi benjamin kima ka ja yi na yi kashi ku ba ka taimako a kudu ko a ina ma ba ka yi taimako ko a kudu ko a sama ko a ƙasa idan za ka bin nan ka je ka bilai ka kai maka wai ko wai nan wai kana ba tambaya ni na tafi in ka biyo ta nan kadan garin barikin ba wanka ba za ka wallahi ba ka je ka bari shi ne ka ne ka dangare kan ya bulu gaba to fight a to ni ka jira ni kawai bari ni ma in shirya ga ruwan kai amfani da shi ka bari muna so inda ka gaida Aisha wanka ne sai mun yi sannan kula zuwa shin yanzu karfe nan mun san makara idan kai nawa ne ka'idar zuwan ku nan misali nawa ne ka'idar zuwan ku nan karfe nawa kuma yanzu dubiya muka je kuka sanar da wa za ku je dubiya Allah da ikon sa dai shine dai mu dan kamun nan matsala ai hakuri dai ranka to kai da kata da Allah idan ba za ku yi aikin nan ba kawai ku ce ba za ku iya ba a nemo wadansu a zuwa aji ko dole ne wannan ainihin wayo ne gari ya waye yanzu nan mutum nawa ne suka yi kenan kafin ma ni na zo san an yi haka kun san an yi haka kuna sani kuka kenan a to kace kun san kun yi haka kuna sani kenan kuka yi kenan ayi hakuri ganganci ne kenan ayi hakuri ranka ayi hakuri wannan shine na farko shine na ƙarshe alhamdulillah kuma an zo dama ta ƙarshe banza ya so kai kana da magana a ba magana ta ce wannan da ni ke kai sha hali ya mutum kawai daga magana kuma ka ce za ka mayar ma ya zai ce mana banza ya so kai da ya faɗa ka mayar a kan aikin ka mayar ba za a gaya ma ba ba zai yiwu ba digiri ne fa a kaina digiri ba to shi wannan tafki ne ina gaya ma wani digiri kenan tafki saboda na sa wannan kayan a ce mu to in ban da Allah ya kawo na wallahi da tuni na ƙauye na fama da jakai ta kwaye tafki ne gaskiya in dai da cin mutunci a wannan harkar ni ba zan iya shi ba ko ai da ba kai ka da gurin aiki ka dawo ni ba zan tsaya nan gurin ba sai
da yamma an fi zuwa da yan mata ka dawo ka da nan gurin ka dawo na dawo na to dole ka kula ni aiki na nake ba mata nake jira ba yes ai shasha ne amma ya shekarar da ai ka koyi da five alive ko kai na kusa cire uniform din to ka wahala ko wallahi garan koma san su wurin tace da su dauke na aiki in zauna a office ba sai na je wani guri ba in wata azumi ya zo kai ma sai a kama ka da yari me haka ne ina ruwanka mu je da Allah wai Dauda tambaye ka mana me tsakaninka da wannan yarinyar da na kana da fuska baka so ku haɗu an ka gane haka kawai da wallaki to ina so in sani me na buya abin da yasa wannan yarinyar duk layin nan babanta shine mai wannan layin kuma yar minista ce ni kuma yawa ne ta ganna haka ban gane yawa ba to ta ganna haka ina ta kunya a sana'ar taka ba fasata kake ba fa a kai ba Dauda maganin gaskiya zan baka shawara dan Allah dan Annabi ka daina wannan ƙarya duk macen da zaka so a duniya ka fito mata a yanayin da kake dan waye kai ko kuma ga sana'ar ka ga ba fasata kake ba ni in ba za ki so na yadda nake ba wallahi me amfanin zama da ke kai kace amma bari in shaida ma na duk abin da ka ce dan Allah ne ko kuma za ka yi shi dan Allah ba za ga mutane ba su cika sauraron su amma yanzu babu abin da ya fi tashe sai ƙarya ni kuma kai zaka canza min ra'ayina ba ka tsaya ra'ayin ka tsaya ra'ayina amma baka ganin cewa idan ka fito wa yarinyar nan a yadda kake iyayenta su cicciɓa ka samu wani abu ka zama wani abu a ƙasar nan ko ka samu kuɗi ya haka ne kaga idan na fito mata a ga ni mai gadi ne ko kuma ga sana'ata ko kuma ni ba dan kowa bane shikenan in ba cicciɓa ni ba ya sauke ni ko shikenan soyayya ta katse a'a kai ai kai tunanin ka kenan ba wai a cicciɓa ka ba a